Masu ƙorafin cewa sun kasa firing video content creation ne saboda ba su da mic. Wannan bidiyon naku ne. Ku tsaya ku kalli bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshe domin daga yau wannan matsalar ta kau. Akwai wani web application mai suna Adobe Podcast. Shi Adobe Podcast waje ne wanda yake tace voice ɗin mutum ya mai shi kamar da professional mic akai. Ya ake amfani da wannan Adobe Podcast ɗin? Kai tsaye idan kai recording ɗin voice over ɗinka, idan faceless video za ka yi, idan kai recording ɗin voice over na bidiyon ka, sai ka je kai uploading a wannan Adobe Podcast ɗin. Za ka je kai searching www.adobepodcast. Idan kai searching za ka shiga, zai nuna maka waje kamar haka. Kana shiga sai kai uploading wannan voice ɗin naka. Amma za ka yi uploading ɗin maximum of 500 MB voice ne a lokaci ɗaya idan free version kake amfani da shi. Idan kuma ba faceless video za ka yi ba, abinda za ka yi bayan ka yi recording ɗin wannan bidiyon naka, sai ka je ka yi extracting ɗin voice ɗin wannan bidiyon, sai ka je ka yi uploading ɗinsa a Adobe Podcast. Zai tace maka dukkan wani background noise, ka ji voice ɗin kamar da professional mic ka yi, sai ka zo ka yi attaching ɗinsa da wannan bidiyon naka. Da fatan wannan bidiyon namu ya ƙayatar kuma na zo muku da solution wannan problem ɗin naku. Mu haɗu a bidiyo na gaba.